ai ka san wani abu ne ba ruwan da wani soja kawai gwane kai zo nan shiga gidan da ka kira mun Karimatu ta billahi lazi ka ga mun soja kai ka manta da yayin ta soja ne a to ko Allah ya sa bakin bindiga ne ko igwa Allah ba ruwan da shi ni ne ba ruwana soja na ruwan soyayya da soja ina ruwan soyayya a'a ka san bai da dawowa ba ko to in Allah ya sa shi ne burtai ma ka san sababbin sojoji mu kai ko me da ne ni ba kai ni ban da gani ko kaf duniya ba na tsoron wani kaki ba ka tsoron kaki a to ina tsoro ina ba ra haka da ni ba ina ka je ina ni Allah wallahi kai ka cika tsoro in a ce kai ba jarumi ka ce ka jarumi ne a ni gaskiya zan ji tsoro soja fa ai ni na faɗa maka tun ba yau ba ni ka duk wani kaki zan iya taka yi ma za ka taka billahi lazi to shi ko zai taka ka shi kakin shi zai taka ka ba kakin shi to ba ruwa na soja ka dalla ka fara kai ga mana ina ka ni mana billahi lazi kan sha inna allaha wa malaikatahu la ilaha illa allah muhammadur rasulullah wa ya la la wa ya la ya da annabi dan ya rasulullah dan gido da mudin da dan Allah cinye hulanka shagiya dan Allah da cinye hulanka Allah da shi zo ka timar mu samu wannan billahi lazi la ilaha One point. eh One point. wallahi ba da gurin Pronto. stupid shagiya shege ba san ta ba wallahi Ṣálá tuwọlé, iṣẹ́ wọlé.